Ladifa sirrin soyayya na Fatima sirrin kulliya, Batula sirrin gaibiya, wanda nake yi wa soyayya kamar ke ruhin annabta. Idan zakara yayyo tara ku ce asuba ta tunkaro, waɗansu suna tashi sallah waɗansu ku ba sai ta ɗauro. La'alla irin tarbiyyar su shanye jini tamkar sauro, tunda na ga mugun borido da shi aka rude ran girka. Babu tantama ke ce matsaya a komai ke ce dai mafaka. Na Fatima ni dai na soki har ga makiya sun tun faro. Gani ina faman sanki na kai bari na kai goro. Ki ce masoyin nan naki ke na riga ba karyawa.